To yau sha hudu ga watan biyu shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi zamu ansa tambayoyi na wa'azin da muka yi garin kaura gidan Jibbo jihar Tawa jamhuriyar Niger, kaura garin Qur'ani, kuma karatun da muka yi mai taken saba da mai fito turani. Saboda haka zamu ansa tambayoyin shi man Nazir bin Ja'far bin Dunkwani jamhuriyar Niger, commandant tahiya. To alhamdulillah, jazakumullahu bi khair wa arsal ilaykum. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, muna fata Allah ta'ala ya kara ma malam koshin lafiya tare da mu baki daya. Mai tambaya na farko, bayan ya gabatar da sallama ga malam, yace malam yaya matsayin istihara a alqur'anance, sannan kuma idan akwai ta yaya ake yin istiharan? Wannan tambaya ta dai kenan insha Allah. Ta kun ji tambaya ta farko, istihara akwai ta a cikin musulunci amma ba tsarin da su yawancin mutane suke yi ba. Wato istihara ana nufin ba Allah zabi, kamar yanzu wasu abubuwa guda biyu masu muhimmanci kana tunanin wane ne ya kamata kai. To kana iya idan zuciyarka na rawa ka tuno kaza ka tuno kaza, sai ka ce to Allah ka zaba mini abin da yake shine mafi alkhairi. Ina fata an gane. Kila a kira ka a ce to sai ka diba ko ɗan gidan gogodudu ko ɗan gidan gogoha ce ka zabi daya. Ko a ce banda za a yi ma aure. To guda biyun nan da aka faɗi kowace sai ka ji kana santa, kuma kai ka tabbata dai ba a gama ma biyu. Inda kanin kama na so a yi haka ne. To cikin wannan abun kaga kai baka san me mafi alkhairi a ciki ba, matsayinka na bawa. To a ciki zaka iya cewa Allah ka zaba mani abin da yake shine mafi alkhairi a rayuwa. To idan Allah ya zaba maka ba ai ko ma zai yi ba yace na zaba maka wani shine mafi alkhairi, ba dai kai addu'a ba. To za a samu wani sanadiyya da Allah zai karkatar da kai kan abin da yake shine mafi alkhairi. Zuciyarka ta hina tsuwa da wance, kila in kai magana da ita ta saurare ka ta fahimce ka fiye da yadda waccan ta yi maka. Saboda haka sai zuciyarka ta karkato wuri kaza. Ina fata an gane. Amma ya sha bamban da abinda za a ce ɗauki kaza sa ƙalƙashin fulo je ka kwanta da sahe ɗauki kaza gwada, wannan kuma daban. Istihara a musulunci shine kawai ka roki Allah ka ce Allah ya zaba maka abin da yake shine mafi alkhairi. Ina fata an gane. To shine istihara a musulunci. Dama istihara shine ba Allah zabi ga abu. To ba Allah zabin nan kuma sa addu'a a ciki. In ka sa addu'a sai Allah kaga ya zaba maka abin da yake shine mafi alkhairi. Ina fata an fahimta. To alhamdulillah, da fatan mai tambaya ya wato fahimci abinda aka bashi amsa akai. Tambaya ta biyu kuma yace shin yaya matsayin wanda wato wani mai gidansa yace masa ya tambayo masa abu, misali kamar maka ya tambayo masa kudin ta nawa take, to sai ya tambaya aka ce mai jika biyar, to sai yace mai jika biyar da dala 20 har riba da zai samu, yace yaya wannan kasuwanci? Wannan barawo ne. Barawo kenan. Sunan shi barawo. So na farko, duk abin da za ka yi ka yi gaskiya, taimakon Allah yana zuwa ma ta ko'ina, ta inda ba ka yi tsammani ba, matukar ka bi Allah. Akwai tsari na kasuwanci na kayi layi, wannan daban. Misali kana saida abu, ni din nan kamar yadda aka buga misali da maka, sai aka ce ina saida maka din nan shagona, ina saida ta a wuri na jika ɗaya da dala goma misali, sai zam dala goma nan shine riba ta, sai aka wayi gari ta ƙare tawo, sai wani ya zo ya tambaye ni ya ce da Allah ina so ka aje min makan nan guda kaza. To in babu ga shagona ina iya zuwa nan shagon makwabcina in sayo wata jikka guda in aza wannan dala goma. Wannan daidai na. Amma kamar yadda ya magana mai gidan shi ne yasa ashe ya je ya binciko. Amma da ya je ya binciko an ce mai kaza ake saidawa, sai ya zo ya ƙara wata ribar shi kai. Wannan cin abada ne. Ko da mai gidanka ya san jikka guda guda ake saidawa, sai ya baka jikka guda guda,
sai ka tahi ka tadda ta rage kudi ashe ana saida ta 180 an samu ragin dawa dala 20 to mai domai 20 din nan kace ai ta rage ma kaza aka same ta ina fata an gane ba arziki kake so kai boye hannun wa yake to da wannan abun abaya mai kake so kai kai arzikin kace haram kace da yayanka da haram kaji da matanka da haram yayanka su tashi sun ci haram sun koshi sun sha ruwa kuma kai tunani ayi abun arziki a'a wallahi tallahi da gangan kake wasa kake saboda haka ya hakuri ka nemi halal ai Allah shike samu abu albarka wancan zai iya samun da yawa wannan ya samu kadan kuma Allah ya samu kadan din shi albarka akwai wanda ya samu yana da shi ba bai da shi ba amma uwar shi bata gode ba uban shi bai gode ba ƴaƴan shi ma ba za ka ga abun a jikin ƴaƴan ba shi kanshi kuma ba za ka ga annashiwa wannan abun jikin shi ba saboda Allah ya daidai ma abun albarka wani kuma za ka ga gurgudo ya samu amma uwar shi ta gode ta sa albarka haka uban shi ya gode ya sa albarka shi ma da ka ganshi a jikin shi ka san ya gode ma Allah to ka saba da gaskiya duk rutsi duk abin da zai faru saba da gaskiya kada yadda ka saba da cuta ka rike ko mai gyara ne ya sa cuta a jikin shi wallahi har abada cikin wannan kaskancin zaka ganshi iyaka sai dai kai da Allah ke ta buda mawa kai ta zuwa kana samu wa yana cutar kai shekaru ya gaba shekarun shi na tsugunne da cutar mutane bai ci gaba ba ko makanike ne ya saba ran shi cewa duk abin da aka kawo sai ya hidda wasu kososhi ya ce waɗannan kaga sun lalace sai kusa da kare ɗan yada su haka kamar ba ruwan shi da su ya kawo sabo a samaka kana barin wuri ya ɗauko su ya wanke wanda ya zo gobe kuma zai ce mashi nashi sun mutu to nakan zai sa mashi eh da ya ga yaro kusa zai ɗauka ya kore shi ya tattara ya adana wallahi alazim a wannan wahalar zai kare akwai wani makanike ban kiran sunan shi ya dade ina cutata billahi allazi la ilaha duk abin da ya taba ne ce man ya mutu wannan ya lalace Allah sai zai na ce man ne wallahi ga hatta malam wata amarya ce na yo kuma na kashi kudi sosai to ta ki zama sa kamar in ce ba shi kudi na ne dan ubanta to duk abin da ka cuta billahi allazi la ilaha da haka kai ma zai zurare وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون ان دي كانوا يوتوتا تو الله زي تورو ولي يوتوتشي ابون دكا تشوتو الريكوا سوسي تو يايا تو سي واتا ماتا دكي تنبير تشيوا مالن واتو انا زرجينتا مي حكمتين واندا اكي زرجي بيسا غا ابين دا بيي با منينه مفيتا غريسا to na farko duk wanda ake zargi zai bar rantar da kanshi ta hanyar zargin nan zargi iri iri ne akwai zargin da ba za a ambata maka kusa da kai ba sai a rika yin kishin kishin can gehe kana jin labarin abun ba a zo gaban ka ba balle kai wani bayani da za a gamsu ina fata an gane akwai abun da sai dai ka ban ma Allah su waɗannan mutanen suna da zunubin wannan abun saboda ba za su tunkare ka da magana ba za a fara magana ma da an hange ka a ce ayi shiru gaya nan te to wannan ga yaman in ka zo da bayani za ka yi musu ba ka samu su yi ba sai dai in aka yi kishin kishin din wani kuma ran da gulmai ta ishe shi ya gaji da ita ran da ya zo rika gaya maka to wannan shine ake bari da Allah Allah ya riga ya wa'azanci masu yin irin wannan abu shine wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab can gashi nan ana cewa ya ayyuhallazina amanu jitanibu kaseeran minaz zanni inna ba'd zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan Allah ya wa'azanci masu yi su bari kwata kwata to idan ba su bari ba babu kyau suka rika yi da kai baka nan to wannan baka da wani fita sai ran da aka tunkare ka da abu in aka tunkare ka da abun ran nan kuma kana da dama kai bayanin da za a iya fahimtar ka ina fata an gane idan kuma kai bayani kina gaskiya gare ka ka faɗi gaskiya a kiyarda to wannan kuma ba yadda ka iya manzon Allah wurin wasu hayyabar duniya mahaukaci suke ce mai to da gaskiya mahaukacin din ariya ne ai saboda haka to kai ma akwai abin da sai dai kai hakuri ba yadda ka iya da shi ka ban ma Allah abun kawai to ya to alhamdulillah tambayoyi sun kare insha Allah
to alhamdulillah tambayoyi sun kare kamar yadda aka ce to muna fata Allah shi taimake mu Allah kai mana kyakkyawan karshe ta to na farko muna son illo mai gari gidan jibbo ya zo yayi mana fatan alkhairi ya yi ma jama'ar garin shi fatan alkhairi domin kamar yanda muka ce wannan gari muna alfahari da shi garin Qur'ani ne Allah ya karo zaman lafiya a cikin shi Allah ya karo kwanciyar hankali da kaura gidan jibbo da tawa da Niger baki daya da sauran kasashe mutanen kirki muna fatan Allah ya karo albarka a cikin rayuwa saboda haka muna neman illo mai gari gidan jibbo ya zo ya mana du'a'i so baba Assalamu alaikum jama'a. Eh to barkanku da kokari jama'a da son ka harzo wannan babban taro da an kai na wa'azi. Allah ya sa an haula haya kuma an sarkala. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وكنتم أرجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون صدق الله العظيم الله يسكر الخير يا رب يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله كما يبدأ أنقوى أرغمانا ياشقو مالا ياشي zai ansa tambayoyi sannan ayi addu'a saboda irin lokacin da ake ciki na sanyi mai tambaya kowace iri ce inda alqur'ani ne to tana da amfani mara amfani kai tambaya abin da bai shahi malam ba bai shahi qur'ani ba to a rubuto mai tambaya ko ina yake sa biro ya rubuto za a bashi amsa insha Allah idan baka da biro kusa to malam zai ansa tambaya ta baki ko kabbara mai ƙarfi ba za a yi maka nan ba saboda wuri ne na natsuwa ku kuma manyan mutane kun sani wurin wa'azi da ba Allah ce ba a magana to gaskiya malam yana buƙatar in yazo zai wa'azi to ayi shiru saboda haka a samu wadansu su tsaya a bangaren matan nan ko motsi mai ƙarfi ba a yi an fahimta to za mu miƙa abin magana ga malam muna jiran tambayoyi in akwai wanda zai yake da tambaya ko da baki ne to ya matso nan kusa ya zo yi kila kana da alwashin wadansu abubuwa wanda kaje an ce sai Qur'ani da kaje ka ce sai Qur'ani sai a ce to ina kaza to ga wurin da zaka tambayi kaza din yau ya zo in ka koma sai ka gaya musu insha Allah in akwai masu tambaye da baki kafin ta takarda ta zo to su kewayo su zo nan a natse mutum ya faɗi abin da yake so a warware mai cikin alqur'ani
gaskiya ne sanad Allahu azim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرمت دنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شابكوي نكوشا نوا شابكوي غواتم بيو شكرا دبو بيو دا إشرين دا أكو ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي غاشي Na'am Allah ya kawo mu wannan gari na Irmudi wace karamar hukuma ce Rimi local government Katsina state anan cikin Nigeria muna fata Allah shi taimake mu to malam mai gani na Irmudi da yayi magana da fata kuma kun ji maganar shi kuma kun saurare ta kuma kun fahimta kuma kun yi abin da yace Allah ya saka mishi da alkhairi dattijan Qur'ani wanda an kare rayuwa akan Qur'ani tun kan ayefe mu suke ta bugawa Allah ya saka masa da alkhairi Allah shi kara masa lafiya da kwanciyar hankali tare da mu baki daya to mutanen garin yan modi abin da ke gaban mu shine mu gaskata karatu da malamai suka yi an yi karatu mun tadda malamai suna wa'azi ga kuma malam Sabiu shi ma yayi sannan kuma sai malam Sabiu sannan sai Alhaji Suleiman mai tafsiri sannan kuma akwai wasu masu wa'azin kafin su iso akwai malam Muhammad Usiya Allah ya saka musu da alkhairi su duka to saboda haka duk abin da suka faɗi tunda Qur'ani suka faɗi gaskiya ne suka faɗa yawa mu za mu yi addu'a idan akwai wani mai tambaya kuma zai iya yin tambaya kuma tambaya akwai ta ƙarin neman sani akwai kuma ta jayayya kowace kake da ita daidai ne a amsa maka ita na farko akwai wanda shi ya yadda da da'awar Qur'ani amma akwai abin da yake so ya ƙara sani akwai wanda kuma yana bakin boda yana ruwa yana kihi yana bado haka ne ko shi ma akwai irin tambayoyin shi ka san tambayoyi kashi uku ne akwai wanda zai yi wayau muqabala ce amma da wayau zai yi tambaya in akai in yi tambaya in ka bashi amsa sai ya ce to in ka ce haka to kaza kuma wa kaga wannan muqabala ce ta wayau akwai wanda kuma in ka bashi amsa sai ya ce to Allah ya saka da alkhairi sai ya tahiya je yayi aiki haka ne to saboda haka kowace kake da ita in muqabala wayau ce a in ma ta gaskiya ce a in ma tambaya ce ta neman sani kowace dai nan gidanta ne kana iya kai to akwai mai tambaya ko ko mai addu'a mu tashi akwai gunduwa tambaya malam eh akwai tambaya to mai tambaya wa alaikum assalam barka da kokari bari mu ansa to tambayoyin guda biyar tunda naga akwai da yawa kai mai tambaya ka ta farko wanda kace ai mai tambaya ne yake tambaya malam akan sana'a POS yace to da POS dai ga yadda ake yin ta to yanzu yanayin canjin kudin nan kuma abu ya canza shi mai POS din zuwa zai sawo kudi misali zai iya sawo naira 1000 a matsayin 1200 to shi ma kuma in yazo dole sai ya dora wani abu to yaya wannan kasuwanci yake to wannan maganganu akwai da yawa da malamai suke ta yi kan zancen riba cewa ai ba a saida kuɗi da kuɗi saboda haka in aka saida kuɗi da kuɗi ya zama riba to akwai abin da ake kiran shi kuma darura ita kuma darura tana kore abubuwa da dama waɗanda suke can asali haramun ne amma darura tana gittuwa su tashi daga haramun din yanzu halin da ake ciki na zancen kuɗi abun ya koma darura shi kanshi mutumin da zai je ya nemo kudin to idan ya je ba wannan misali in 10,000 ce to sai ya dora naira 1,000 sannan ya iya samu 10,000 nan wanda da aka ka san 10,000 nan da charging ta naira 100 ne amma yanzu shi kanshi da ya je nemo kudin sai ya bada naira 1,000 a bashi 10,000 to kanin tsohon ku ya haife shi da zaka kai haka ne ya je ya dawo kawai shi ke ne je nemo maka kuɗi a wurin banki
aiki waje yayi dan haka abinda za a biya shi ladda aikin nan ne da wahalan nan da yayo mu shi haram ne ko halak haramun ne amma idan kunci ya kunci Allah ya ce fa man nudur ghaira bajin fa man nudur ghaira bajin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim ara mashi da fa man nudur ghaira bajin fa man nudur ghaira bajin wala adin fa inna Allah ghafurur rahim kaji fa man nudur ghaira bajin wala adin wani ne yace fa inna Allah ghafurur rahim wani ne yace fa man nudur ghaira bajin wala adin fa la isma alaihi abu idan ba matsala ce ta faru Allah ya ce to wannan laifin babu shi an cire shi saboda haka kai abin da ake nema wurin ka mai POS ka sa tausayi dai a ranka ka samu sauki wajen samu kudin nan kai ma sa wannan saukin da ka samu to duk an san cewa 10,000 sai an kashe 1,000 sai kai wata sa'a Allah ya taimake ka ka samu 10,000 a 500 aka dora ma sama to kada dan ka san duk gari ai 1,000 ake samu 10,000 sai ka zo ka dora hukunci kan wannan saukin nan da ka samu yi ma mutane saukin duk wanda ya saukakawa mutane to Allah shi ma zai saukaka masa ina fata an gane saboda haka wannan dora riba babu laifi a ciki sai dai a sanya tausayi a ciki na'am sai tambaya ta biyu sauran mu tambaya hudu kenan to na'am bismillah mai tambaya ka tambaya ka biyu ko to me zai ce ta farko na'am na'am sai ce haram ne ga shi ga to duk karfa gane kan abu to in an ce haya na haya ba su saka na'am in na fahimce ka tambayar da kake jingina gona a noma shine kake magana ko to ita mu'amala jingina duka yarjejeniya ce zaka iya yin yarjejeniya to wane sai mutum ya zo da gonar shi yana so a ramta mishi 100,000 ya bada jingina gona zaka ce mishi to zan an shi jingina gonanka kuma zan noma shi kuma kaga dalilin yana da bukata zai ce maka eh shi kuma noma gona yau da kullun dama ai yana rage mata daraja da za a bar gona ta huta ta shekara ɗaya ta ƙara tsallake wata shekara ba noma ta ba tana ƙara ƙwari ina fata an fahimta to kakkamance shi amfanin nan shi yasa ya aishi gonar ka dama can ai inda ba wani abu da ya gitta ya baka nan ce mana da haka idan kuma akai da yarjejeniya to an cire wannan shakkun amma yin amfani da abin da aka jingina to yana da bukatar yarjejeniya kafin a yi bari ma misali sai mutum ya baka jingina buhun masara sai ka rika amfani da shi yaya wanda aka zo an sawa mai roba kudi yanci ne to jingina hula ma aka ci gaba da sawa ha ta koma tsumma haka babbar riga to ita ma gona ana gurgura amfaninta amma sai a yi abin da yarjejeniya zan an shi gona to zan rika noma gona shikenan sai idan ma a rubuce gashi nan an yi an kare dan haka dan an ansa an noma babu laifi kai ma kudin nan amfana kai da su amma asalin jingina ana yin ta ne dalilin rishin abun rubutu sai ya zamto wani dalili ya kama shine asalin abun yadda abun ya faru shi yasa aka ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu qadiman farhanun matbuda dama asalin jingina matsayin ta sheda ne an yi magana in za a aishi bashi a rubuta har Qur'ani ya ce to sai ya zama kuna kan tafiya ba a samu ma wani mai rubutu ba kai da wani ne tahiya ta kama ku guzurin shi ya yanke yake son rance to amma a lokacin ba mai rubutu shine wa in kuntum ala safarin idan kuna kan tafiya wa lam tajidu katiban ba ku samu mai rubutu ba to farhanu maqbuda sai a yi jingina abun an sa shine a dauki wani abu a bada dan ya zama sheda a da yawanci suturin mutum da sauran kayayyakin shi takaitattu ne kowa ya san kaza nawa ne hatta bargonka jama'a da dama sun san shi kana lage ka zo masallaci lokacin da ba wadata sosai
to sai aka yaka bada jinginan rawanin ka duk an san ka da shi to wannan rawani a matsayin sheda ne in yace in aka dawo gida yace bai san magana zai ce to me kawo rawanin ka wurin gidana ko ko zanci ka je ka manto shi kaga daga nan sai ka ce a ba wannan magana ga kudin ka ina fata an gane saboda haka in aka yi da jeje ne malam babu laifi to yaya me tambaya na na shin wa'annan annaba Allah ya san sun gano wannan ha'inta da ake ke fa hakuri mu ma mu kara kara hakuri dan zanda kokari kun ji tambayar shi tambaya nawa kenan dawo mun ce guda biyar za a ansa ta uku kenan ko to yanzu saura biyu to tambayar shi ta uku ce waye shin annabi Lot da annabi Nuh shin waɗannan annabawa sun san cewa matansu ba muminai bane suka yi hakuri suka zanne da su ko ko ya abun yake tabbas annabi Nuh da annabi Lot ba su gano matansu ba mutanen kirki bane domin ha'inta su suka yi domin da Qur'ani ya gaya mana wadaraballahu masala ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فكانتاهما ولم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين yace daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'at nuhin wa imra'at lutin Allah ya buga misalin matan Nuhu da mata annabi Lutu sai aka ce ya suke kana ta tata abdaini min ibadina salihaini suna kalkashin kulawar wasu mutanen kirki guda biyu salihan kwarai shine annabi Lut da annabi Nuhu amma sai aka samu matsala fakhanata kuma sai suka ha'ince su to abinda ake nufi kha'in ha'inci shine ayima abu baka gane ba in ko ka riga ka gane baka yadda sai ka dawo gida ne sai ka buda kace amma an ha'ince ne shi yasa matan nan da ta so ta yaudare annabi Yusufa annabi Yusufa ya ki yadda da ya zo yana kurkuku ana binciken yadda maganar take sai ta ce dalilin bai nan ba zai sa in ha'inci ba zalika liya'lama anni lam akhlu bil ghaibi wa anna allaha la yahdi kaydal kha'inin yace tace zalik dalilin wannan magana liya'lama anni lam akhlu bil ghaibi dan ya san cewa ni ban ha'ince shi sadda bai nan ba kenan ashe ha'inci sai in mutum bai sani ba dan haka duk wanda ya zanto matarsa ba mumina bace ya ci gaba da jawo hankalinta da yi mata nuni wannan kuma ba wai mun ba ku lasiri na kowa ya rubuta wa matar shi takarda in take imani ba kakka dauki wannan kace ahabba alhamdulillah habba lahuta kokari zaka yi ka ci gaba da jawo hankalinta da yi mata nuni idan ta ce matarka sai ta zama 100% yadda kake so ina tabbatar maka zaka yi surukai ba iyaka kuma bari in ga maka wani sirri na aure idan kai aure ka saki ka kare ka saki ka kare ka saki nawa radda ka je na hudu sunanka ya bace ko kai kanin manzon Allah ne uwa dai uba daya wallahi tallahi sai an ce kai dan auri saki ne ba yadda kai iya kuma yawa sunanka zai za a ce wannan dan dano ne kawai zai miki da ka fara ne ma za a ce dan dano yazo ai saboda haka kakka bari ka bata ma kanka suna amma shawara da zan baka idan kana son gyara ku waɗanda ba su yi aure ba gyaran ana yin shi ne horko kahin aure kakka zama dan ina da aure kai da kaga komai zai sai ka ci a daura sai kai bincike tun farko a yadda ya dace sannan a yi auren kakka sake haka kai
cikin karamin lokaci baka yi bincike ba a yi aure wannan shi zai sa lamari ya lalace ina fata an gane sai ka ganta ka ce yarinye ta yi ina yadda ta yi to uwarta ta yi ubanta ya yi gidan ya yi akwai tarbiya gidan billahi lazi saboda haka kabban da kwashi kwashi banda kwashi kwashi kaji malam da mu da yace kanta je ka debo kamu kamu saboda haka idan Allah ya taimake ka mataka ka jawo hankalinta kai mata nuni har ta fahimci wani abu ta dawo mutum ne kirki nan ma za a baka lada ne ta kashiryar da mutum ina fata an gane saboda haka abin da ya faru ya riga ya faru ai ta hakuri ai ta jawo hankali akwai wanda da ka auro ta ta kashe ka ka kashe ta to ya kai ka kashe ta ta kashe ka ƴaƴan ku bakwai da ya mana inda za ta nemo saurayi ta auro kai kuma ga yaman inda za ka nemo budurwa wanda za su zo ta rungume ƴaƴan nan bakwai aiki ne saboda haka kun kashe juna ku bari ku karasa kawai a saurara mata magana ta yaya sai tambaya ta hudu ko ina mai tambaye ka gama ko ka yi kokari jazakallahu khairan dama kai ma jingina ce za ka yi magana kun to haka take a jaya ta noma a yi bayani dai ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم كاي وكو تساي تنبيكو مالن ان مودي كون باشي فركا دي تنبا هم تو كو كوشونو كو قارا مش كا صدقا نان كان تيبر الله كو ران قارا قارا مش مي ادعا كو قارا مش مي ادعا ده الله الله شيغا ابا نا مالن ان مودي ايه نعم وني يتسي ina tsaya sai an ba malam na yammudi sai an ba malam Muhammadu na yammudi saraka yi mu ci gaba sauran tambaya bi wallahi sai kun bashi in kun rika ganin shi inda yake yawo wa'azi duk inda ka sani ana zuwa da alqur'ani ka ji na yammudi za ka ji mu da shi can kasa yana ba da wuta wallahi lazi ana wuta yana wuta ta kasa shi ma rai kuwa Allah ya kike kokari eh ya kokari ai mana MD wannan sauran abu a dauke shi a miƙa mana MD insha Allah yawa to kun ce a yi da tambaya ke ba bismillah amma muna yi kuna yi ba tsaya za ku yi ba muna yi kuma kuna yi na mudin yana nan ta ci gaba mallam wani ne ya ce nan wurin bismillah wajen alif lam ra ana iya cewa haka koko sai dai ka ce alif lamara yayi kai tambaya mai kyau silently ne jayi Allah saka da alkhairi to akwai wani abu na sabo da ake yi a wajen karatu abinda ya tambaya kan shi wato sabo ne na baki shi karatun alif ne da lam da ra sai ya zama alif lam ra to yau da kullun saboda baki ya saba sai ake cewa alif lamara alif lamara ha karami ya mi ara to shi lam ra ne amma sabo ya sa ana cewa alif lamara amma me ake so ka gane cewa dai akwai lam akwai ra saboda ai bahaushe ne ya kaga hakan dan ya iya mu in mun tashi cewa muke ba sini mimara alif lam hasakiri alif lamara habanul miminunara alif lamara habanul ya mimara alif aina ganar gilwawu zani mu haka muke cewa haka muke cewa ko da haka muka iya saboda haka akwai wanda a duniya shi bai san alif lam ra din ba shi alifun lamun ra'un haka ya sani shi kuma a larabci ina fata an gane to shi koyon baki ko waɗanne yare akwai yadda suka yi suka koya ma mutane dan su iya shi ina fata an gane bahaushe da ya zanna ya ce alif can sai ya ce an baki
wannan abin ne da ya ga ya bude baki haka gaskiya ne bude baki da ya ga ya haka sai aka ce to an baki kenan baki gaskiya ne ba me baki ina fata an gane a ne amma mai mi saboda akwai alim shi ma sunan shi a sai aka gano wannan ya bude baki sai aka ce to am amma mai baki ne wannan gaskiya ne ina fata an gane da akai ha akai mata kofa dai wacce sai akai bi sai aka ce to ha babba wannan shine babba wannan karami ne ha karami kenan to karami larabci ne babba shi ma larabci ne bahaushe ne ce ha karami ha babba sai wannan aka ga yazo ya daga hannu aka ce to da musu hannu kenan da musu hannu wannan abin da ya dan ciye hannu haka sai aka ce da musu hannu kenan gasin sai akai digo uku sai aka ce wannan sun amma mai ruwa ce saboda ga sunan su ma da dubowa shi mai ruwa kenan saboda haka kowane yare sun zanna sun shirya yaren su don su koya ta zaura ba daya ta ya akai alare ne ne tambayar karshen na نعم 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 na farko inda aka yi magana kisa ka san ayat ta ce maka wa man qatala mu'minan ta ce wai in mutun ya kashe mu'mini ita aya haka ta ce haka ne khada an tan kuskure to anan duk mutumin da ba yaki ne ake yi da shi ba ka kashe shi wajibi ne Allah ya aza maka sai kai abubuwan nan wanda surat ta lissafa akwai wanda ana kai diya akwai wanda ba a bada diya idan yaki ne wannan an san kare kai ne ka zo yi amma tattamanta girman annan nafsa bin nafsi amma matukar mutum namiji ne ya kashe mace ko mace ta kashe namiji wannan shi ma babu wani bambanci domin an ce يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الله يجي يا قوم من أن وجب تامك قصاصي أشكل لمر كسا الحر بالحر إذن دامي أنشي يكش دامي أنشي شما أكش شما تكري هاي دغنغن والعبد بالعبد إذن باوا يكش باوا شما باوا نا أكش شي والأنسى بالأنسى إذن ما تش تكش ما تش إتما أكش تا تو إن أكش أما النفس بالنفس نمكم أنا مغانا يريني ko da mace ta kashe namiji ko namiji ya kashe mace duk hukunci daya ne ina fata an gane ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم الفاتحه الله كيف واجدان سلافيا